wallahi ina ganin ni gida ni ba sai na ce da jama'a dan kalmar shahada dan Muhammadu Rasulullahi in dai baka kauna injiniya Rabi Musa kuma mai wuyar kama da da kiyama mai wuyar wannan kirari yake bakin kudu da koran ga kirari yake kada mai hana wankan kirari abinda yake a gidan kaura shi na gidan goja gandu da renon wane ne mu muka be ko kanka ka zaga ai kanka ka zaga dama yana haihuwa ba kiran da kuka yi dan Musa mai takalmin karfe Allah ya raba mu da layin makarfi da dan yake bini sai lokacin da ka dan maka kai ka sallah salamu alaikum karke da kalmar shahada ka ce wallahi tallahi ka ta azikin kwankwaso ba na bar ba wallahi tallahi ba ta kisa ba ranar ci ba wai game da wannan maganin ba a mulkin da yayi baka ta arzikinsa ba da wani bangaren baka ci ba wallahi kwankwaso nan barayi ne ka tare kai ka ce barawo barayi ne ka sai da mana kaya baba ne gida baba wallahi billahi alladhi la ilaha illa sajid ko baba to dan madogu ne barawo ne baba ai mun kai kanka musu zara ne gida salamu alaikum wallahi an ce kurora ba ne din iya shafi ya aka kana malam mace mai ciki da ya malam na wuce ba kuwa gurin ana san ka tunda ka sani duk gaba ɗaya ka fara ko a yau da yau malam ka ja kanka daya ita ma ta ne gida wallahi kai ya kullum ko aga waki hantsi kuna kyanu na ta ma abe ga zuwa maganin karfin maza wallahi da ina sai da maganin guda wallahi irin su aga waki irin bega da ake da ni a kafan nan wallahi da yanzu an ci ubana abin da nke cewa yan ABC kada su saya ni dan ABC zan sayar maka amma 600 dan kwankwasiya 300 me yasa haka Allah ya bada sa'a me gida in dai baka kone sama Allah ya bada sa'a niko ni ne dan mallam Allah ya bada sa'a Allah ma albarka na siya ai kai ya siya na siya ina ruwa ka san wallahi ga san bar ma ka gani Allah ya bada sa'a mallam muna da ma ai muna nan ba bada sa'a Allah ya bada sa'a ya nuna ma sanin ka san cewa dan me gida jiya fa wallahi billahi da zai mota aka kama da kafarawa Allah ya bada sa'a kana ji ko aka ce zai an yanka mata takarda a cikin taya wannan ta abin nan na ranka da Allah ya ce kumbo ka ba za a yanka mata Allah ya bada sa'a a kumbo ga dai ba za a yanka mata ba Allah ya mara lafiya Allah ya mutane ba kuna so ku kallo amma sai ku tafi kuna wani bulayi ku da aka ce muku ga bisa raki TV da za ku je ku kalla nishadantarwa wa'azantarwa faɗakarwa kai duk wani abu da zaka kalla inda na nishadi ne da ka je bisa raki TV in Allah da an tashi babu bai da tsara fa bisa raki inda ka na subscribe kana koma gefe a kota kararrawa da ka dan dangwala ta duk wani shirye-shirye da ya samu in Allah da zaka samu a bisa raki kuma bisa rakin nan shirye-shiryen da suke tanadi da ake yi a bisa raki kamfanin nan na bisa raki kai abin yana ga sai dai ka kalla tukun kai zaka ga dan uwanka ni sai dan ga ma takeice domin ban isa in ce zan fito in ga ma irin shirye-shiryen da suke cikin wannan kamfani na bisa raki TV ba bisa raki TV ina umarta ku bayan Allah ku danna subscribing sannan ku juya ku ƙara danna ƙararrawa in Allah da duk wani bayani za ku gani da kana ina mai hawan siga ina mara lafiya ina wanda mata da kona mai rai in Allah da yau ka zo gindin magani kurin ko su kan bera bisa raki TV babu sa'a